za mu bayani akan cewa a bani saboda Allah da annabi ko kuma in gwa sadaka saboda Allah da annabi ko kuma Allah wa rasulihi, wannan sunna ce ta qaririya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ita, kamar yadda muka yi bayani a wani kwanaki a baya, wato kun ce ya kai wajen barama ko kuma watannin baya, game da cewa malaman usulul fiqh a istilahin su sunna ta kasu kaso uku. Akwai sunna qauliyya, akwai kuma sunna fi'liyya, akwai kuma sunna taqririyya. Ma'ana sunna qauliyya shine maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan manzon Allah ya faɗi wata magana ko kuma ya bada labarin wasu mutane sun aikata wani aiki, in dai wannan labarin da annabi ya bayar ya bada labarin ne da sigar yabo ba da sigar wato aibatawa ba, to wannan yabon nasu da annabi yayi ya mai da wannan aikin da annabi ya bada labari a kansa ya zama sunna ne, kowa yana iya aikatawa. Wannan ce sunna qauliyya. Sunna fi'liya kuma shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan annabi ya aikata wani aiki, in dai ba a samu wani dalili da ke nuna cewa wannan abin ya keɓanta ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, domin akwai abin da ke rasa khususiyya ta rasulullahi, akwai abin da zai aikata amma kuma ya keɓanta shi kare zai yi, wani bai halatta yi ba. To ana gane wannan khususiyya ne kamar idan yayi abun wani zai yi kuma sai annabi ya hana shi, ko kuma aka tambaye mu mama ya ce a ba za a yi ba, to wannan shine khususiyya. Amma in ba haka ba, in dai annabi ya aikata aiki kuma ba a samu dalili da ya nuna cewa annabin ne kai zai aikata ba, to wannan aikin shi ma ya zama sunna ne, shine ake kiransa sunna fi'liya. Shi kuma wato kashi na uku shine sunna ta qaririya. Shi kuma sunna ta qaririya shine idan aka yi abu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga inda idansa ko ya ji da kunnansa, in dai bai yi magana ba, in dai bai hana ba, to shi ma wannan ya zama sunna ne, shi ne kiransa sunna ta qaririya. Wato wannan sune wato domin shi manzon sallallahu alaihi wasallam ba a yin abu a gabansa ba daidai ba ya yi shiru. Alal misali akwai hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito daga Sayyidina Umar. Wata rana Sayyidina Umar yana tafiya da mahaya akan raƙuma, kawai sai annabi Umar yana cewa na rantse da babana. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira su gaba daya, sai ya ce ala inna Allaha yanhaakum an tahalifu bi abaikum faman kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Annabi ya ce ku saurara ku ji, lalle Allah yana muku hani kada ku rantsuwa da iyayenku, wanda duk zai rantsuwa to ya rantse da Allah ko kuma ya shiru. Kaga tafiya ma suke, amma da annabi ya ji bai ma bada hisni sun dawo ba, a nan take kira su gaba daya ya hana su ba a rantsuwa da kowa ba Allah ba. Kaga ba daidai ba ga manzo Allah ya shiru. To hadisin da zamu kawo ne ke tabbatar da cewa a bani saboda Allah da annabi ko kuma lillahi wa rasulihi ya tabbata sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ta qaririya, shine hadisin Imam Bukhari da Imam Muslim suka hadu wajen ruwayarsa. Imam Bukhari ya rawaito hadisin a cikin sahihinsa a Kitabul Magazi, hadisi mai lamba ta 4418. Imam Muslim shi ma cikin sahihinsa ya kawo hadisin a Kitabut Tawbati, hadisi mai lamba ta 7192. Sannan kuma yan uwa ɗalibai wanda ba zai iya samun Bukhari Muslim daga garaje ba, to yana iya duba cikin Riyadus Salihina. A Riyadus Salihina hadisin ya zo a babu Tawbati. Wannan hadisi shine hadisin Ka'ab bin Malik, wanda yake ba da labari game da kissar abin da ya faru game da zaman da ya bebi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakin Tabuka ba. Sai Ka'ab bin Malik iya cikin sahabban manzon sallallahu alaihi wasallam mutanen Madina Ansar kenan. Yake ba da labari ce duk yaƙoƙin da annabi ya je ni ma na halarta, in banda yaƙin Badar. Yaƙin Badar kuma dama ba ce kowa ya fito ba, balle ya ce wanda bai fito ba yayi laifi. Amma yakin Tabuka shi kaɗai ne yakin da aka ce kowa ya fito, amma kuma sai ni din da kasa fitowa ne kasala. To wannan yasa ya zama yayi laifi a yakin Tabuka, bai ba annabi yakin Tabuka ba. To bayan annabi ya dawo daga yakin Tabuka, shikenan akwai mutum sun kai 80 da wani abu wanda ba su yakin Tabuka ba. Sai suka zo gun manzon sallallahu alaihi wasallam suna kawo hanzari. Wani ya ce ya Rasulullahi, abin da sa ban je ba ga dalili ya rantse. To duk abin da annabi ka gaya masa a zahiri, to sai ya karbi zahirin sai ya kyale ka, in kai ƙarya maka da Allah. Dan haka zo ne suka ce ya Rasulullahi ga dalili, sai ya ce ba kuma ku ji Allah ya gafarta muku. To shi Ka'ab dan Malik sai ga cewa bai kamata yayi manzon Allah ƙarya ba, domin idan yayi manzon Allah ƙarya Allah zai gaya masa gaskiya, kuma kaga laifin sa yayi biyu, ga laifin kin bin manzon Allah yaki, ga laifin yayi manzon Allah ƙarya. Dan haka sai yanke shawarar abin da ya kamata kawai ya faɗa wa manzon Allah gaskiyar lamari cewa ba shi da wani uzuri, kawai dai bai je bane. Na haka yazo ya ce ya Rasulullahi, da annabi kira ya ce ya me yasa baka je ba? Ya ce ya Rasulullahi